Ne ki tuka yaran nan a rarrabe kinki, kin tuka yaran nan a rarrabe kinki, ko ki dan daga darbejiya ko ungurnu, ko ba shi muka sha muka warware ba. Ba malam wani irin sakawa ko ungurnu ka duba ba ka tun yaushe ake ba shi yaran na yau zai samu lafiya ba. To mu ma ba shi muka sha ba, lokacin akwai likitoci ne ko akwai asibitoci, ina maganin zamanin yake? Babu, ba maganin batura. In za ki tuka masa ararrabe ko kuma fitan ya godar bejiya ko sassako marke. Wallahi a'a malam wallahi yaran nan da kake gani wallahi asibiti za mu kai shi. To da me za mu kai shi asibiti? Kina da kuɗin da za ki kai? Ni ba ka ga yaran nan sai ka lafiya baba. Ina ba lafiya yaro ba shi da lafiya. Kana ganin zai tsaye sheme. Babu a kai shi asibiti mana. To da me za a kai shi asibitin? Kati ma in ka je sai ka bi layi kuma ka siya. Inna babu sama da shekara 1 da rabi. A cikin jihar Adamawa gwamna Bindo Loko Sako ya yi ƙananan asibitoci da ƙwararrun likitoci a ciki game da marasa ƙarfi, yara da manya za su je a duba su. Wannan kyauta ne. Birni da ƙauye. Birni da ƙauye an yi wannan. Yara da manya za su je a duba su yadda masu kuɗi suke zuwa asibiti ake duba su. Haka kowa da talakawa da kowa zai je a duba shi. Ban san da garin ba wai amarya ta kashi a mota. Na babu ai gwamna Bindo ya yi iya kokarin sa. Allah ya saka masa da alheri. Dama ka ga yadda yake farin nan. Zuciyar safara ce. Babu me ake jira da Allah ya saka gwamna Bindo da alheri. Wannan shi ake son shugabanci kenan. Shugaba na gari kenan. Shugaba na gari Bindo. Kari mai fara'a ne a bafulatanin gwamna. Allah ya saka Bindo da alheri.